Shin ko kun san ganyen wiwi yana da alfanu a jikin ɗan adam? Ni ce Amina Bello Abbas, Premium News. Sau da yawa idan aka ambaci kalmar wiwi, hankalin mutane yakan karkata ne ga rashin mutuncin da zukar tabar wiwi ke haddasawa ga bil'adama. Amma bincike ya nuna cewa za a iya amfani da wiwi wajen maganin wasu matsaloli na kiwon lafiya, kamar su HIV, matsanancin ciwon ciki, yanar ido, basir, kumburin hanta da dai sauransu. Wani bincike da JCI Insight ya yi a shekarar 2017 ya gano cewa wiwi na rage hawan jinin mutanen da suke da shi. Yana rage hawan jinin gajiya da damuwa da kuma lafiyar hankali, motsa jiki wato isometric da kuma ciwon sanyi wato cold pressure. Sakamakon haka ne kasashe irin su Amurka, Jamus, Thailand da dai sauransu suka yarda da amfani da wiwi domin maganin wasu cututtuka. Akan haka ne hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi a sassauta dokar da aka saka akan wiwi domin ana amfani da shi wajen magunguna. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, bincike ya nuna cewa shan wiwi yana haifar da rashin lafiya ga kwakwalwar ɗan adam wajen yanke tunani da kuma shawara.